idan sarkin musulmi ya tashi sanar da ganin wata a ɗau azumi ko ganin wata gobe sallah, sarkin musulmi yana cewa an ga wata ne a wuri kaza da wuri kaza, an ba da shaida a wuri kaza da wuri kaza, don haka wato gobe sallah ko kuma gobe a ɗauki azumi. Wato sarkin musulmi da me yake dogaro in zai sanar da mu cewa mu ɗau azumi? Ce mana yake yi ilimin taurari ya nuna gobe 1 ga watan Ramadan ku tashi da azumi. Idan sarkin musulmi ya zo jawabi cewa yake yi an ga wata, al'ummar musulmi muna sanar da ku gobe 1 ga watan Shawwal a tashi gobe sallah. Ko kuma sarkin musulmi cewa yake ilimin taurari ya nuna cewa gobe 1 ga watan Shawwal. Idan sarkin musulmi ba da ganin wata yake aiki ba, yana amfani ne da ilimin taurari, to wannan wani abu ne da za mu zo mu karatu a kansa mai zaman kansa. Amma in dai ganin wata sarkin musulmi yake sanarwa, to Malam Musa Luko baka da hujjar fita daga wato yi wa sarkin musulmi biyayya cikin wannan lamari. Baka da hujjar yi wa kanka jagoranci ka dinga sanar da mutane an ga wata ko ba a ga wata ba. Saboda ita kanta wannan maganar ta cewa sarkin musulmi yana aiki da ilimin taurari, kun san su Malam Lukuwan ne ba su gane me ake nufi ba? Wallahi tallahi ba wai ina kare sarkin musulmi ko ina tare masa ba. Wallahi abinda ilimi ya nuna, kama yanda wancan yaro na shi Malam Musa Lukuwa yake da suna Asada, ya fito ya ta hauka lokacin da naje Sokoto, ya hayo 'yan sanda, ya je ya tafi wani filin sukuwa. Bayan mun je filin mun gama neman sa baya nan, ashe ya tafi hayo 'yan sanda. Ya hayo 'yan sanda ya dawo, a suka sa uniform ya tsaya ya ce ai muna nan muna ta jiran sa har yanzu, makaryacin yaron nan na mai kwano har yanzu bai karaso ba. Muna can fa a hedikwatar 'yan sanda, ana ya zo hedikwatar 'yan sanda a taho gabaki ɗaya da jami'an tsaro, sai ya tattara kayansa ya gudu. Daga nan kuma bai sake ma ɗaga wayarsa ba. To amma dai waɗanda suke nesa ya nuna musu cewa kama ya je filin sukuwa kuma ya je yana neman mu. Amma ban da hauka da rashin lissafi, ni zan zuba mai daga Kano in tafi Sokoto fa. Daga Kano fa in zuba mai, daga aljihuna fa babu wanda ya ban kwandala. In zuba man fetur daga Kano in ɗau mota in tafi Sokoto, kuma in tafi wasa na je yi, kuma wasa na je yi Sokoto, kuma ga na a ofishin hedikwatar 'yan sanda. Ai da yana da gaskiya, da wannan da me yake da suna Asada da yana so a zauna, saboda Allah ni ne zan same shi a filin sukuwa ko shi zai same ni hedikwatar 'yan sanda. Gani a hedikwatar 'yan sanda da zaka zo daga nan ma, in 'yan sanda ma suna ganin inda zai fi tsaro ma shine a yi nan, a yi munazarar a nan hedikwatar 'yan sanda, ba sai a yi a gaban su ba. Cikin hedikwatar 'yan sanda ba ina ya kai nan aminci, sai a yi a ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda. Amma muna ta kiran ka gama a ofishin kwamishinan 'yan sanda, kana can abin nan filin sukuwa ka tara 'yan daba wai da bulalai, wai a zane wai yaron mai kwano in ya zo filin sukuwa, wai shi sai ya nuna cewa shi ɗan daba ne, wai shi sai ya nuna ɗan iska ne shi ɗan daba. To bari ku ga abin da ba su gane ba, shine suke jifan sarkin musulmi cewa yana aiki da ilimin taurari, ba da ganin wata sarkin musulmi yake aiki ba. Bari ku ga abin da ba su gane ba. Ga alkaratun nan cikin Mawahibul Jalil, sharhu Mukhtasaru Khalil na wato Abi Abdullah Muhammad ibn Muhammad al-ma'ruf bil Hattab, Mawahibul Jalil na Hattab. Dauko juz'i na 2 ka shiga shafi na 442 ga matsalan nan. Ga matsalan nan. Yana magana game da dogaro da ilimin taurari wajen tabbatar da ganin wata ko tabbatar da rashin ganin wata, a dogara da ilimin taurari. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ba kwata-kwata, bari ku ji. Amma yanda abin yake kashi biyu ne. To shine abin da su Malam Luko ba su gane ba, kuma ba su da nutsuwar da za su tsaya a yi bayanin da za su gane, ko su zo a zauna a karanta littattafan nan a gane wai da gaske ne abin da suke jifan sarkin musulmi da shi yana aiki da ilimin taurari, baya aiki da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan magana da gaske ne ko ƙarya suke wa sarkin musulmi? Ina ba da muna fahimta, ko su ne ba su gane karatun ba, ba za su yadda a zauna cikin nutsuwa don mutane su gane ba. Amma bari ku ga yadda karatun yake. Al-Hattab cikin Mawahibul Jalil juz'i na 2 shafi na 442 da yazo sai ya ce
idh la yajuzu li ahadin an ya'ula fi sawmihi wa fitrihi ala zalika. Yana magana game da a dogara da ilimin taurari, a dogara da ilmul hisab. Al-khamis yace abu na biyar, yukrahu al-ishtighalu bima yuaddi ila ma'rifati naqis ash-shuhuri wa kamiliha. Makruhi ne mutum ya shagaltu da wannan ilimin, ya ce yana da ilimin wannan watan cikakken wata ne, ai yana da ilimi cikin ilimin taurari, wannan watan mai cika 30 zai cika, wannan watan ba zai zama 29 ba, sai ya dogara da wannan ilimin cewa wannan wata zai cika, wannan zai yi nukusani. Qala ibn rushd yake cewa في كتابه الجامع من المقدمات بعد أن ذكر أن الاشتغال بالنجوم فيما يعرف به فيما يعرف به سمة القبلة وإجزاء الليل جائز بل مستحب سيتشي وأما النظر في أمرها أما علم توراري فيما زاد على ذلك cikin abin da ya karu cikin bambance alƙibla, abin da ya zama ɗoriya akan ilimin gano alƙibla, a yi amfani da taurari a gano alƙibla, wannan babu laifi, ko ba haka ba? Ko babu laifi, kana tafe kana da ilimin taurari, ka ɗaga kanka ka kalli taurari zaka ce jama'a nan ne alƙibla, wannan ilimin babu laifi, ba wanda ya ja da wannan ilimin. A gano ilimin taurari na gano alƙibla babu laifi, ko ni yanzu in dare yayi zan iya nuna maka tauraro, na kalli taurari zan ce ma nan ne alƙibla. Ba wai ina da ilimin taurari ba fa, a wani ɗan abin da na sani kaɗan ne. Na san as-sahmu shimali, na san as-sahmu shimali, akwai wani mashi da kullun arewa yake kallo, taurari ne suka yi mashi, to wannan mashin kullun arewa yake kallo. To kana ɗaga kai kaga wannan mashin, to in ka gano arewa kaga zaka gano yamma, zaka gano gabas, zaka gano kudu. To a yi amfani da ilimin taurari wajen gano alƙibla babu laifi. Sai ya ce to amma abin da ya ƙarfa akan wannan, sai ya ce wa amma nazaru fi amriha fi ma zada ala zalika, abin da ya ƙaru akan gano alƙibla mimma yutawassalu bihi ila ma'rifati nuqsani shuhuri min kamaliha. Ai wani ilimi wai da ake gano cewa wannan watan mai 30 ne, wannan watan mai 29 ne, ba tare da wai aje a fita a duba wata, an ga wata ko ba a ga wata ba, kawai a dogara da wani ilimi, wai a ƙarƙashin wannan ilimin aka gano wannan watan mai cika ne, wannan ba mai cika ba ne. Duna ru'yati ahillatiha, ba tare da an fita an je ganin wata ba, a dogara da wannan ilimin kawai a ce wannan ai mai cika ne, a ce wannan ba mai cika ba ne. Ya ce fa zalika makruhun, ya ce wannan makruhi ne, li'annahu min al-ishtighali bima la yughni, wannan shagaltuwa ne da abin da ba zai wadatar ba, bai isa ba. Shari'a ba ta rataya faruwar azumi da wannan ilimin ba. Manzon Allah cewa ya sumu li ru'yatihi, ganin wata ake fita a yi, ba wai ilimin cewa wannan mai 30 ne wannan mai 29 bane, a'a sai an fita an duba wata, a ce an gani ko a ce ba a gani ba. To bari ku ji, sai ya ce idh la yajuzu li ahadin an ya'ula fi sawmihi wa fitrihi ala zalika, haramun ne wani ya dogara ka cokam akan wannan ilimin na cewa wannan watan mai 30 ne, ai wannan mai 29 ne, kawai sai dogara da wannan ilimin mai 29 da mai 30 wajen cewa a ɗau azumi ko a ajiye azumi, wannan bai halatta ba. Ya ce idh la yajuzu, bai halatta ba li ahadin ga wani an ya'ula ya dogara fi saumihi a azumin sa wa fitrihi ko ajiye azumi ala zalika akan wannan ilimi. Fayustaghna anin nazari ila al-ahillati bi ijma'in min al-ulama'i, ya zama na an wadatu ba sai an fita ganin wata ba, a dogara ka cokam akan ilimin cewa wannan watan ai mun gano mai 29 ne ko mun gano mai 30 ne, da haka ba sai an ma fita ganin wata ba, kawai a ce wannan shekarar azumi 30 za a yi, saboda wancan ilimin cewa an gano wannan watan mai 30 ne ko mai 29 ne. Kun gane? Ya ce wannan ijma'i ne na malamai, bai halatta ba. To sai me? Sai ya ce wa inna makhtalafa ahlul ilmi fi man kana min ahli hadha ash-sha'ni idha ughmiya al-hilalu hal lahu an ya'mala ala ma'rifatihi bidhalika am la. To kun ji kadiyar, an yi ijma'i in dai babu hazo, sama tana washe, to ganin wata za a fita aje a yi, aje a duba watan Ramadan
don a gane yau gobe 1 ga watan Ramadan ko kuma 30 ga watan Sha'ban fita za a yi duban wata. Haka in Ramadana zai kare fita za a yi duban wata a gani in dai sama ba hazo. An yi ijma'i cewa haramun ne a dogara da wancan ilimi na me? Ilimin taurari na cewa wannan watan mai 30 ne wannan watan mai 29 ne. Haramun ne a dogara da wannan ilimi in dai sama babu hazo. An yi ijma'i haramun ne a dogara da wannan ilimi. To idan sama da hazo fa akwai ijma'in haramcin yin aiki da wancan ilimi. Idan sama da hazo akwai ijma'i, Malam Musa Luko nake tambaya ba ku ba. Ko kuma ɗaya yaron nasa mara kunya Asada an yi ijma'i, ba ni na karanta ba yanzu, na bi ka a hankali in ka bi ni a hankali da sannu na san kana tare da ni. Ba ni na karanta cewa wannan ilimi na ilimin taurari a dogara ka cokam da cewa wannan watan mai 30 ne gwargwadon ilimin taurari ko gudanar taurari a ce an gano wannan watan mai 30 ne ko mai 29 ne ba tare da fita ganin wata ba, wannan malamai sun yi ijma'i cewa ba daidai ba ne. To ni na ce wannan ijma'in malamai sun ce ijma'in mahallinsa shine idan babu hazo. Amma duk ran da aka yi hazo wannan ijma'in ya tashi, akwai saɓani tsakanin malaman musulunci. Cewa za a iya dogara da wancan ilimin ranar da ake da hazo, a dogara da ilimin taurari na gano cewa wannan watan mai 30 ne ko mai 29. Sai Hattab ya ce wa inna makhtalafa ahlul ilmi, abin da ya faru malamai sun yi saɓani fi man kana min ahli hadha sha'ani, game da wanda ya kasance yana da wannan ilimin tafiyar taurari da ake gano cikar wata ko nukusanin wata da wannan ilimi. Idza ughmiya hilalu, idan akwai alghaimu, idan akwai hazo, hal lahu an ya'mala ala ma'rifatihi bidhalika amla, wanda yake da wannan ilimin zai iya amfani da wannan ilimin idan ranar 29 aka samu hazo, an fita za a duba wata amma akwai hazo, to za a iya komawa amfani da wancan ilimin. Akwai saɓani. Sai ya ce faqala Mutarrifun ibn Shikhir annahu ya'malu fi khassatihi ala dhalika. Mutarrif ibn Shikhir sai ya ce wanda yake da wannan ilimin zai iya fita yayi aiki da wannan ilimin amma a karan kansa, wato ba mutane zai lazimtawa ba wani zai dora akan wannan ilimin ba, tunda shi ya san ilimin. To in yana da wannan ilimin ya duba taurari ya gano cewa wannan watan mai 29 ne kuma dama ranar hazo akai, shine abin da ya bada damar koma zuwa ga wannan ilimin. To wanda ya haka ne ya amalu bi fi khassati nafsihi ala dhalika. Sai ya ce wa qalahu Shafi'i aidan fi riwaya, wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i a wata riwaya. Sai ya ce wal ma'lumu min madhhabihi ma alaihi al jumhur, amma abinda aka fi sani a mazhaba ta Imam Shafi'i abinda jumhur suke kai, min annahu la ya'malu ala zalika, ba za a yi aiki da wannan ilimi na tafiyar taurari dan gano cikar wata ko nukusanin wata ba. Wa kadhalika ma ya'lamu bihi al-kusufat li'annahu la ya'ni li'annahu la ya'ni wa qala sallallahu alaihi wasallam min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wannan magana ta al-Hattab da ya faɗi a ina ne aka yi ijma'i, ya faɗi a ina ne aka yi saɓani, to wannan shine fa kawai abin da ya sa na kwashi littattafai na tafi Sokoto, saboda ina so mu tantance ni da Asada, Murtala Asada, mu tantance sarkin musulmi yana aiki da ilimin taurari wajen tabbatar da cewa a ɗau azumi ko a sauke azumi yaushe, a cikin abin da aka yi ijma'i cewa bai halatta a yi aiki da wannan ilimin ba, ko kuma a inda aka samu saɓani tsakanin malaman musulunci. Shi yasa gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kun ga wannan magana ta Hattab ita Ibn Taymiyyah nan ya maimaita, Majmu'u Fatawa juz'i na 25, Majmu'u Fatawa juz'i na 25 shafi na nawa? Shafi na 132. Shi ma Ibn Taymiyyah ya faɗi nan inda aka yi ijma'i, ya faɗi kuma inda ake da saɓani. Ga mahallin ijma'i ga mahallin saɓani. Ibn Taymiyyah ya ce fa inna na'lamu bil ittirari min dinil islami. Ibn Taymiyyah ya ce mun sani bil ittirari, da ilimi na lalura,
game da addinin musulunci annal amala fi ru'yati hilali sawmi aw al hajji aw al iddati aw al ila'i aw ghairi dhalika min al ahkam al muta'alliqati bil hilali bi ghairi al hisabi annahu yura aw la yura la yajuzu. Ibn Taymiyyah, kun ji larabci na manya na sai Ibn Taymiyyah yace fa inna na'lamu bil littirari, yace mun sani mu da littirari annal amala fi ru'yati hilali sawmi, a wajen ganin watan ɗaukan azumi, awil hajji ko maganar aikin hajji, ko idda ta ya mace, ko ila'i in aka yi ila'i, wato abin da ya shafi raba aure tsakanin mijin da ya kaurace wa matarsa, duk dai wani abu da aka rataya a watanni, aw ghairi zalika min al-ahkam al-muta'alliqati bil hilali, duk wani hukunci da aka rataya shi da ganin wata ko faduwar wata, bi khabaril hasibi, cewa maimakon ai aiki da ganin wata din sai a koma ai aiki da ilimin gano cikar watanni ko nukusanin wata, a koma ilimin taurari na gano cewa wannan watan cikakke ne ko naƙisi ne, annahu yura aw la yura la yajuzu. Wannan bai halatta a bar maganar ganin wata ba a zo a dogara da ilimin al-ilmul hisab, abinda ake kira ilmul hisab. sai ya ce wa nususul mustafidatu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bidhalika kasiratu. Ibn Taymiyyah ya ce nasoshi masu yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna haka sun tabbata. Sai ya ce wa qad ajma'al muslimuna alaihi, malaman musulunci sun yi ijma'i akan haka. A ina kenan aka ijma'i? Idza kanatis sama'u sahwan, idza kana, yaushe ne ake ijma'i ba za a yi aiki da wannan ilimi na taurari ba? Idan ya zamana wato sama tana washe, amma dirran da aka samu hazo to akwai saɓani cewa za a iya aiki da wannan ilimi ko ba za a iya aiki da wannan ilimi ba. To abinda malam Musa Luko yake yi shi da Asada, sai su dinga karanta iya nan su ce wa ajma'al muslimuna alaihi. Ibn Taymiyyah ya ce an yi ijma'i, mu kuma sarkin musulmin mu na nan gashi nan gashi nan gashi nan gashi can, yana aiki da ilimin taurari ba da ganin wata yake aiki ba. Kun gane? Sai su ce an yi ijma'i ba tare da sun yi bayanin yaushe ne lokacin ijma'in, yaushe ne lokacin da kuma babu ijma'i ba. Ina ba ta muna fahimta. Ma'ana idan babu ijma'i kenan magana ce ta tarjihi, magana ce ta ka zo ka ce ni ra'ayi kaza na ina ganin ya furin jaye, ka kawo dalilanka, ko ka ce ra'ayi kaza ya furin jaye, ka kawo dalilanka. Amma inda ijma'i fa, inda ijma'i ba maganar ka ce za ka taimaki wani ra'ayi da ya saba wa ijma'i. Amma in ya zama na babu ijma'i, akwai sabani mu'tabar, akwai khilafun mu'tabar, shikenan fa tarjihu, magana ce ta tarjihi. Idan ko magana ce ta tarjihi to magana ce ta ijtihadi. Idan sarkin musulmi ya hau kan ra'ayin da ba naka ba, to zaka iya bayani cewa kai baka tare da ra'ayin da yake kai, amma ba za ka ce masa ya saba wa ijma'in musulmi har kai umarni ai fito na fito a saba masa, ya zama ka naɗa kanka kai ne sarkin musulmin, kai kake cewa mutane a ɗau azumi ko a ajiye ba. Duk wannan shirme ne, rashin gane karatu ne. Kun fahimta? To wannan shine shirman malam Musa Lukuwa, shine shirman malam Musa Lukuwa. Kun ga dai mutum ne mai shekaru, muna kaddara shi ta fuskar cewa kun ga wato bangaren qadiyya ta tauhidi, malam Musa Lukuwa yana cikin mutanen da gaskiya muna jinjina musu, muna jinjina musu abin da suke karantarwa a Sokoto. Shi muka sani yana karantar da kitabut tauhid, yana wasu abubuwa na kokari, muna jinjina masa wannan. Amma wannan ba zai sa mu ga yana ta sa mutane suna karya azumi a ce to shikenan tunda dai malamin su wane ne, ko yana da yan tasha da suka iya ashar, in za a yi wa malamin su raddi za su yi ashar. Yanzu ni akwai mahaukaci irin wanda har yanzu bai gane cewa ni ba a control ina da ashar ba? Akwai dabba sakarai shashasha mahaukaci mara ganewa wanda yake tunanin ni ana iya yakata da ashar a social media? Akwai mahaukaci irin wannan? Ni to ai kai in kai haka ai ba dabba irin ka. Ai ba har yanzu ni baka gane cewa na fi karfin abin nan a yaƙe ni da ashar a social media ba? Idan za a haɗa da mutane da aljanu da mala'iku, in akwai mala'ikun da za su iya taya ku misali, da dukkanin halittun Allah da bishiyoyi da aljanu da dabbobi da tsirrai, ni duk ku haɗa a social media za ku hana ni faɗin abin da na gane karatu ne? Kuna tunanin haka? Ni fa sai dai ya zama na gane cewa ba karatu bane, to shikenan
to amma na gane cewa abu karatu ne, wai ni kuna ganin wayin aka zagi ubana uwaka ubaka zai sa in fasa faɗin abin da na gane cewa karatu ne? Da haka duk malamin da kuka sani a Najeriya duk yanda yake da mabiya ƙwararru 'yan daba ko 'yan abin nan maguzawa da suka iya ashar ko abin nan ko suka iya cin mutunci ko suka iya zagi, wallahi tallahi wannan ni baya dada ni da ƙasa. Ku gane, ku daina ɓata kanku lokaci.